ba zai yiwu ba. Ka dubi yadda 'ya'yan jama'a suke lalacewa a harkar social media. 'Yan mata ne da ka gansu ba fa na layi ba wacce ta bar gidan ubanta ta tafi wani waje ba, a cikin gidansu za ta ɗauki wayanta suna ɗaukan kansu suna rawa suna kaza. Wannan ba child abuse ba ne. In an mata aure ne a shekara ƙasa da 18 to nan kuma an ci mutuncinta. Yanzu gidan gala da ake zuwa ake kallon wannan shedancin, akwai dokan kar yaro karkarmin yaro ya shiga, ina dusura shiga. Wannan ba child abuse bane? Yes. To amma da yake do anything da yake alaka da musulunci zaka ga wannan anan idon su yake kai, anan idon su yake kai. Amma duk wani walakanta ya mace da za a yi, don Allah akwai wacce ta walakanta ya mace kamar wacce za ta fito social media ta bayyanar da tsiraicinta ta yi rawa duniya yana kallonta. Yanzu in akwai masu cin mutuncin mata ba waɗannan za a je a kama ba? Ba su ya kamata a je a kama ba? To duk hukunci ne dama na jahiliya. Idan abun zai biya musu bukata fa ni'ima, za a bar shi. Idan abun ya shafi Allah sai su je su yaƙe shi. Sai su je su yaƙe shi. Ka dubi da yanzu yadda ƙananan yara rayuwarsu ta shiga haɗari a harkar social media, wadda inda al'umma ce mai tausayi, wallahi akan yaran nan akwai abubuwan da ya kamata a rufe su. Wallahi Allah, saboda inganta musu rayuwarsu, tsare musu mutuncinsu da darajarsu, saboda gobe su ne al'ummar, su ne jagororin al'ummar. To yanzu za ka gani a social media, za ka ga yaro ɗan shekara 5 ko 10 da yarinya 'yar shekara 7 ko 10 suna rawa suna mamin waka. Ana kallon su. Wannan ba child abuse ba ne? Ni kun gane ko ba gane ba? Za ga yaro ɗan ƙarami da yarinya wadda ba su san ma me ake ciki ba, an sa musu waka suna bi ana ɗaukan su kuma a yaɗa.